Jama'a salamu alaikum, mun zo muku da magani ingantacce domin duk mutumin da yake da larura ya ɓoye ta a jikinsa ba ƙaramin zalunta yawa kansa ba, saboda haka duk mutumin da ya san yana tare da cuta a jikinsa to maganar ya batta ya ƙi bayyanawa bata taso ba. Na zo da magunguna iri daban-daban kala-kala, kuma magani na ko da kuɗinka sai da rabanka. Ni baƙo ne na shigo cikin wannan gari, saboda haka magani na ba irin nasu bane, magani na ba irin naku bane, magani na ingantacce ne, tafiyayye ne. Kar ka ɓoye larurar da take jikinka. Maganar basir ɗan Kano ma'atini ƙyanda fitsarin kwance na yaro ina ba da magani, ƙaba, mutuwar jiki, kasala, lalaci. Mutumin duk da yake makara da asuba na zo masa da magani. Ina rago wanda yake rago ne a gidansa na zo da magani. Idan kun shirya ni ma na shirya. Magani na kulli uku ne, naira 500 ne kulli uku, kuma ba na warawa. Gashi kiyaye ka zan baka 500 kenan. Ina wani ko da kuɗinka ba sai da rabanka, ina wani ko da kuɗinka sai da rabanka. Wanda nake so da kai wannan magani kulli ɗaya za ka sha shi a ruwan shayi ba madara, wannan kenan rike shi da hannunka na dama. Wannan za ka sha shi a koko babu sukari, rike shi. Wannan kuma za ka sha shi a cikin abincin da ka san babu gishiri babu magi a ciki za ka hada da shi. Saboda haka zan baka canjin ka ko? Amma baya sa gudawa ba. Babu gudawa, babu hamami. Yawwa, rike nan. Naira 100 zan baka ko?